Na rantse da wabillahi si biyadihi, duk wanda ya jayayya da ikon Allah ba za ya kai labari ba, domin kuwa sai ya rige rana faɗuwa. Tabbas haka ne, domin ja da wanda Allah ya ba sabo ma yake zama, amma kuma ina son in ji tushiyar labarin da ka zo mani da shi ya. Kawai dangane da mai girma Alhaji Aliyu Kola ne ma'ajin dangi shuni na ga makiya suna son jirgi ya zan kamar mota, ma'ana ya faɗi a ƙasa ya wulaƙanta, bayan sun san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba da yardan mai sama ya rabbani. Haka ne kuma, tabbas ka sani na sani sannan talakawa sun sani cewa Aliyu Kola adilin mutum ne babban jagora, shi yasa kaga komai nasa yana ci gaba, amma su kuma makiya ba hakan suke so ba, bayan sun san da cewa duk abin da Allah ya nufa to ba zai taɓa canjuwa ba. Wannan haka ne, kaji utility sanannen mutum a gurin adalci Alhaji Aliyu Kola Dange, shi yasa kaga masoya suna ƙara dandazo a gurinsa. Wannan ai ma'aji ne na alkhairi wanda ya kasance special wanda ya zarce ma official. Kai ni fa malam, sai in ce maka ba wai a local ko kuma a jiha ba, kusan in ce maka national ma ba wani ma'aji tankarsa, domin shi ya a dukkan lamuransa babu cuta kuma babu cutarwa. Haka ne, domin kuwa ai dama mai kama da zuwa kan aika ba wanda za ya je ka ya kyale ba. Hakika ina yi wa mai gida fatan alkhairi Alhaji Aliyu Kola Dange, dubu kakar ɗari, kaji mutum ɗaya tankar ya dubu. Wannan maganar taka gaskiya ne, haka take, ni kawai abin da zan yi in sa mata stamp in manna mata stapler kawai, amma abin da ka faɗa bai da canji. Alhaji Aliyu Kola mutum ne na gari, mutumin kirki sannan kuma wanda ya san ya kamata. Kawai abin da muke roƙo Ubangiji Allah shi buɗe masa hanyoyi na alkhairi kamar yadda yake taimakawa mutane, Allah shi ƙara taimakonsa shi ma. Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanku da warhaka, muna yi muku fatan alkhairi, fatan da kun wani lafiya a cikin ƙoshin lafiya. Tashar Madubila TV a shirye take a koda yaushe domin gabatar muku da shirye-shirye kamar irin waɗannan da kuke kallo, sannan kuma a koda yaushe muna muku fatan alkhairi, muna godiya da irin yabawar da kuke muna. Tashar Madubila TV mallaki ga mawaƙi Abba A Dange ita ce ta kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Alhaji Aliyu Kola, ma'ajin da bai taɓa cuta ba, kaji bawan Allah mai halin mutanen farko. Tabbas shi ne da halin mutanen farko, kowa yake yabon gwani da dalilinsa, ni nawa dalilin bai wuce ƙauna ba, don haka kowa idan kana takamar kana da gwaninka to mu haɗe a filin daga in ga wanda zai kokawa, ni nawa gwanin na gwanaye ne, ba sai na faɗi ba, duniya ce shaidar haka. Kaji adili wanda malaman makaranta suke yabonsa, talakawa na janjina masa, al'ummar gari kuma na daɗa godiya a gurinsa, domin ya kasance ma'ajin alkhairi wanda ya zamto bai taɓa yin cuta ba balle ya cutar da su ga al'umma. Kawai shi dai abin da yake yi, buƙatarsa shine ya ga al'umma sun ci gaba, baya da wani mugun nufi tankar su a cikin zuciyarsa.